to wannan kenan gaskiya ne shalilan zuciya ita kanta a takaice dai sako ya kai inda ya kai bara ya shiga na biyu wannan sako ne na barka da safiya a daidai wannan lokacin yace shauki mafi tsima zuciya da annashuwa ke wanzuwa a duk lokacin da idanuwanmu suka gaure da juna nakan ji cewa nayi sa'ar samun ka a matsayin miji a duniya ta da rayuwa ta ta layira ana jin dalko da na sanin mallaka maka zuciyata a kodin shi ina alfahari da kai masoyina bara mai mai aka ce shauki mafi tsima zuciya da annashuwa ke wanzuwa a duk lokacin da idanuwan mu suka gaure da juna nakan ji cewa nayi sa'ar samun ka a duniya ta da kuma layira domin kasancewa da rayuwa da ka bana jin dalko da na sanin mallaka maka jagorancin rayuwa ta da zuciyata ina alfahari da kai masoyina sai ki rubuta sai ki tura masa ina alfahari da shi masoyina da fatan shi ma yana alfahari da ni din kamar yanda nake yin alfahari da shi za mu shiga na biyu kuma to shikenan dai a gurguze mu dan ya kamata mu dan dinga rage tambayoyi bara mu fara karanto ta farko